Babba, a danna yi baya. Ga da bari da shiga zan kiya ne da samun magani da gaya maka ta musamman da mutane da farin ciki. Yana mai ya kamata mu zo nuna farin cikin ga wannan taro. Kai godiya ta musamman da aha. Ga shi nan ba daga nesa ba. Aiwa da gani ya gani. Yin ya ka shirya mu ta zuwa cikin wannan da gani ta musamman. Aha. Dan Allah. Mu da mu da Hello, mun yi zuwa mai. Ba ta wata so, ta so ta yi da kama, ta so ta